Sunana Anas a cikin film din DJ. Sunana Najib Aminu Sale. Sunana Nuruddin Muhammad Salis. Ina masoya kallon fina-finan mu na Hausa. Maza da mata ma'abutan kallon fina-finan mu wato na Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ku wannan sakon. Wannan shahararren series din namu mai suna DJ. Ide DJ film ne mai fadakarwa kuma sannan yana da ban dariya da barkwanci wanda za ana sake shi din ranar Alhamis da karfe 8 na dare. Da kai da ke da ku gaba daya mu haɗu mu je mu kalli wannan film a YouTube channel din mai suna Maryam Liman TV. Kar ku zage a baku labari dan haka muna so ku danna mana subscribe kuma na alamar ƙararrawa domin kallon wannan film din.